Yama, je vous appelle Nintaraya, commune 2, Enyame, Avec Sheku, Najin Dinamoukou, Sauveleyo, Kouni, Babantaro, Kafé, Sigaba, Emagena, Inaso, Enwa, Botuna, Yabo Kamo, de Sukarigayou, Wenda, You, Babu Abunde, Sukahizo, Kama Wenda Rana, Ama Allah, Faisa Hakayeyu, Asama, Atikesu, Inaso, Botuna, Yabo Kimu Zakai, Allah, Yajikanshi. Allah ya raham sisi usenda insa kayana darai wannan taro duk da girman nashi sai yi girma kuma domin zakai rayuwar shi ke kesa cikin siyasa yau ranar mutuna da shi gudani Gafara gareshi ure Allah. Allah yizikanshi, Allah rahamseshi. Aman dunia haka teke. Masurei, tunashika bada aikin de urende sukatei sunyi. Muma, sabu shika bada aikin de sake yei. Kama yende muka shika ba, da aikin da su ilo katako su kai a nan wannan komin gini. Kuma komin doyon yame dama to ainihi komin ce inda jami'ar pendar tarayya tana da babban goron baya. Kuma abinda yau na shaida ya nuna cewa tubarkalla abun sai karuwa yake yi. Allah ya sa albarka. Kuma Allah ya ba ku ladan wannan ɗawainiya da kuka sa gaba ta jam'iyyar pendar tarayya ta bunƙasa a komin ɗinku. Jama'a ya mana mutanen komin ɗin. Yau kusan shekara goma Allah ya sa President Isuku Muhammadu ya hau karagar mulki. Kuna tune da alamu da yanayin da muka iske garin ya bai ciki kuma kun ga yanda yau birnin ya mai ya zamana. Ai, o makako, o maƙiyin gaskiya, komin ƙaryaci bai ya iya ya ce wannan gari ba a mishi aiki ba. Wallahi, an yi mishi aiki ta yanda ya zan wani gari daban da wanda muka iske yau da shekara goma. Wannan sakamakon jan ƙoƙari na President Isuku Muhammadu. Domin da in ba goya zo sai ka ji kunya, amma yau sai ka ɗaga kanka. Akwai wani shugaban na Ghana ya taɓa zauwa nan shekarun da muka zo iko da shi da President Isuku suna tsayayya. Yace mishi wallahi ya ne ta yi kama da Famale. Famale wani gari ne na arewacin Ghana. To ina so gobe ya zo, ba zai faɗi irin wannan maganan ba. Yawa zai yi ya ne ta yi kama da Accra ko ma ta yi Accra. Ko jama'a, wannan ne aikin da muka yi shekara goma ya ne. Mun maida ta capital
wanda kowa ko min girman shugaba ko min girman sarki ko min yawan taro na shugabanni da sarakai ana iya a kawo su a sa su wuraren da suka dace a yi taro cikin wurin da ya dace a ba su abincin da ya dace su wadata kuma su tahi sai ka ce sun zo fari ko nan da ko Dubai. Jama'a wannan aikin na da president Yusufu ya yi nyame da shi ne tarayya za ta ci gaba yi insha Allah. Komin da kun ga hanyoyin da aka yi wannan hanya da wata hanya kun ga aikin da aka makuntu yana to za mu ci gaba da ne na jama'a na kuntu yana aiki bai kare ba za mu yi da ta shi insha Allah. Akwai wuraren da har yanzu ruwa suna kunci a kai damana su ma muna kula da su insha Allah cikin program ina. Ga shi na inda na kawo shawara guda 11 dalla dalla akwai abin da muka kai domin yame ta ƙara sakewa domin yame ta ƙara yin tsafta domin yame ta ragu irin abin da aka sanya da ita masu adawa da mu masu cewa su ɗan yame shekara 20 suka yi suna mulki amma kun ga yadda muka iske gari da suka ce nasu ne wallahi ba garin su bane garin ɗan Niger ne kuma za mu ci gaba da aiki domin babban birni na ƙasarmu kafital ɗinmu ya yi tsafta a samu kwanciyar hankali. Wannan anguwannin naku musamman North Peso da wuraren nan na san da suna buƙatar lantarki za a kai lantarki insha Allah. Na san da suna buƙatar a ja ruwa a kai za a kai musu shi insha Allah. Na san da sun matsu a musu komisariya za a yi komisariya da yawa insha Allah don a tabbatar da tsaro kuma za mu yi kwalta a duk wuraren da ya dace insha Allah. Wannan anguwar ta Lazare shekaru 5 masu zauwa za mu yi kwalta a titina manya insha Allah. Za mu kula da kunan kwara za mu yi aménagement za mu yi gwari nan komin da gaba ɗaya za mu yi assainissement lalle mun yi aménagement mun yi kwanta amma akwai sauran aiki na assainissement na tsaftar da gari insha Allah domin ku rabu da sabro insha Allah. Shi ya sa nake so ranar 13 na wannan wata ku zaɓi 'yan takarar konseye na prende tarayya domin wannan niyya da muka rubuta cikin program mu aiwatar insha Allah. Ina so ranar 27 na wannan wata ku zaɓi 'yan majalisar dokoki na jam'iyyar prende tarayya kuma ku zaɓi ɗan takara na shugabancin ƙasa na jam'iyyar prende tarayya domin in ci gaba da aikin da president Yusufu ya ma birnin yame domin mu ci gaba da aikin da muka wa ƙasarmu ta bunƙasa ƙasarmu ta ci gaba ƙasarmu ta samu arziki ƙasarmu ta sake ƙasarmu ta hita daga halin ƙangi na rashin abinci isasshe na rashin hanyoyi isassu
la Russie et la Turquie cessé à quoi on est pani nara et beaucoup on a programme ina ya pour ici ma takei de la zana de la ma sunouna sewa et la haïti de la mouku on a so kubamu koyom baya on a kira gareko entareya oui zaman awaitse que j'aime dire oui ma souka ma meni oui hulta de sou ou hata kouywa de kouywa kubama juna karbi dommo yi nasara dommo yi bambam nasara sabada kasambu wannan ne jama'a dan jawabin da na zo muku da shi yau nayi alfaharin kene tafin da kuka mini na ji daɗi wannan babban taro da kuka shirya wannan ya lama ce ta jami'ar pende tarayya ta rigayi ta mamaye komin da insha Allah abin da ya yi saura ku tashi tsaye ranar zaɓe kar kowa ya makara kar kowa bai zo ba ku zo kanku da kwakwatanku ku ji ama tarayya wuri-wuri shi ne jawabina jama'a da muku albarka na gode.